أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي وفقنا للإعتقاد والتسليم والمحبة في أوليائه ذوي القربات وجعل الثناء عليهم جالبا لجميع الخيرات أحمده حمد من علم أن الفضل بيده يؤديه من يشاء من المخلوقات والصلاة والسلام على عبد البريات سيدنا مولانا محمد شفيع الكائنات المرسل رحمة في الأرض والسماوات وعلى آله الطيبين الطاهرين أولي الأباءات وأصحاب الهداة المهتدين ذوي القربات ورضي الله تبارك وتعالى عن مولانا الختم أبي البركات ممد الأولياء والأقطاب وساقيهم من الأزل إلى ما ليس له نهايات مولانا أحمد بن محمد بن سالم أبي المواهب الخفيات والجليات وعن خليفته وصاحب فيدته ووارثه في جميع ما له من محاسن الصفات صاحب الفتح والنصر والعلم والفيوضات شيخ الإسلام برهام يس كاشف الكربات ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي أحمد علي أبو الفتوحات والبركات وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المواهب والضمانات أما بعد ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Muna nan a kan ci gaba da maganan da'irori na waliyai waɗanda su ne magadan annabawa ala nabi na alaihi salatu wassalam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana faɗi, yana cewa al'ulama warasatul anbiya'i, malamai su ne magadan annabawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما ولكنهم ورثوا العلم فمن أخذه أخذ بحظ وافر su annabawa ala nabiyina alaihi salatu wassalam basu barwa al'umma gadan kuɗi ba ko wasu matsabbai a'a sun barwa mabiyansu gadan ilimi ne duk wanda yi riko da ilimi to shikenan ya yi riko da mafi gwabin gado na annabawa. A jiya mun tsaya akan waɗanda suke su 40 ɗin nan arrajabiyun. To yau kuma za mu faɗi wani sahu na waliyai waɗanda suke su 3 ne a duniya babu ƙari babu ragi. Yanayinsu yana kama da abdal, wato waɗannan waliyai waɗanda suke su 7. Halayensu yana kama da juna, amma kuma ba su ba ne, wanda bai sani ba idan ya ga waɗancan ya ga waɗannan zai ɗauka ɗaya ne, amma ba ɗaya ba ne, waɗancan su 7 ne, waɗannan su 3 ne, su ana kiransu ilahiyuna rahmaniyun, ayarsu a cikin alƙur'ani ita ce wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Bismillahirrahmanirrahim. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون صدق الله العظيم. waɗannan su ake kira wato ilahiyun rahmaniyun su ne waɗanda shi abubakar mijin yawa ke ambatansu minhum ilahiyun rahmaniyun ثلاثة للبدلاء يشبهون في بعض الأحوال وليسوا بهم أحبب بهم أكرم بأوصافهم. To daga cikin waliyan Allah tabaraka wa ta'ala wannan duka muna sharan fage ne domin a san sahu har mu zo magana akan shugabansu baki ɗaya. A cikin da'irar waliyai akwai waɗansu waliyai su 18. Waɗannan waliyai a kowane zamani akwai su ba su ƙaruwa ba su raguwa idan Allah ta'ala ya karɓi ran guda ɗaya daga ciki to Allah tabaraka ta'ala zai cike gurbinsu da wani daga cikin al'umman musulmi bayan Allah. Waɗannan waliyai wato su ake kira az-zahiruna bi amrillahi an amrillah. Su waɗannan waliyai ayarsu a cikin alƙur'ani ayoyi 2 ne. Aya ta farko shine qulillah summa zarhum fi khawdihim yal'abun. Aya ta 2 ثم إني دعوتهم جهارا. بسم الله الرحمن الرحيم.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون صدق الله العظيم صدق الله العظيم waɗannan waliyai az-zahiruna bi amrillahi an amrillahi Abu Madyan al-Maghribi yana cikinsu ko kuma Abu Madyan al-Gausu yana daga cikin waɗannan waliyai har yana gaya wa sahabbansa su waɗannan waliyai duk mabiyinsu za su ce ya bayyanar da baiwar da Allah ya masa su ba sa ɓoye komai duk abin da Allah ya ba su na baiwa suna bayyanarwa suna kiyaye saban Allah matuƙar kiyayewa sannan duk wani abu da ka sani wanda yake zai iya zabarar da wani irinsu a kan yaba Allah to za su bayyanar da shi ko da mutane za su ce da'awa ne ko su faɗi duk abin da za su faɗa su ba su damu ba yana gaya almajiransa yana ce musu azhiru lin-nasi ma indakum min al-muwafaqati kama yazharuna bil mukhalafati wa azhiru ma a'dakumullahu min ni'amihi az-zahirati yani kharqul awaidi wal batinati yani al-ma'arif ar-rabbaniyya fa inna Allah ta'ala yaqul wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis wa yaqulu alayhi salatu wassalam at-tahaddus bin ni'mati shukrun aw at-tahaddus bin ni'ami shukrun abin da yake ga musu yace kun ga mutane ba sa jin kunyar Allah sai ka ga mutum yana neman mata kuma yana yawo da macen kowa yana gani mutum yana shan giya yana yawo da kwalbar giyan kowa yana gani yana shan sigari wiwi duka yana yawo da su kowa yana gani yana yawo cibiyarsa a waje kowa yana gani yana yawo cinyoyinsa a waje kowa yana gani yana yawo da sarka a wuyarsa kowa yana gani ya tara gashi ya sa dan kunna kowa yana gani yace to kuma ku dinga yin rawani ku shiga ko ina kowa yana gani sunnan manzo Allah ne ku dinga rike carbinku ku shiga ko ina kowa yana gani in kuna da hali din ranar juma'a ku nemi alkyabba ku dinga sawa kowa yana gani saboda haka duk abin da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi to kuma ku dinga bayyanar da shi haka nan in Allah ya muku baiwar wani abu na kharqul awaid kamar karamomi wanda yake na zahiri to ku bayyanar kowa ya gani in kuma Allah ya ba ku ilimi na haƙiƙa na ma'arifa shi ma daidai inda za a iya ɗauka to ku bayyanar da shi dalili Allah ya ce wa amma bi ni'mat rabbika fahaddis din ni'imar da Allah tabaraka ta'ala ya maka baiwa da ita ka zantar da ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zantar da ni'imar ubangiji godiya ce to irin waɗannan shine da yawa kowane jagora yana da yanayin yadda yake tarbiyyantar da almajiransa wanda bai sani ba sai ya shiga zagin su dawa suke kaza suke in har sun tabbata akan wannan abin da Allah ya dora su wallahi ba su san kana yi ba in dai har abin da suke din tabbatattu ne akai to su ba su san ma wani mai inkari ba saboda manzo Allah suke dubawa a cikin lamarinsu shine Ashu Abubakar mijin yawa yake faɗi a cikin haƙƙinsu yake cewa wa zahiruna minhum thamaniya ashara nafsan bil umuri wafiya an amrihi bi amrihi qarqamu wa bi ada huquqihi qaddamu to bayan waɗannan kuma akwai waɗansu waliyai su kuma a kowane zamani ba su ƙaruwa ba su raguwa da ɗaya ya rasu Allah tabaraka ta'ala zai cike gurbinsa da wani daga cikin al'ummar musulmi su waɗannan waliyai su 12 ne adadin burjin falaki 12 su waɗannan waliyai kowanne ɗaya daga cikinsu ana kiransa naqibu gaba ɗayansu kuma ana kiransu nuqaba'u guda 12 ne kowanne ɗaya daga cikinsu Allah ya bashi cikakken ilimi na asirin da ya kunshi a cikin wato burjin kowane falaki a cikin falakokin nan guda 12 shehu mushi Abubakar mijin yawa yana musu kirari yana cewa wan nuqaba'u minhum musna ashara addal buruj faidu birrihim jara wan nuqaba'u minhum musna ashara addal buruji faidu birrihim jara hakika Allah tabaraka ta'ala ya tattara dukkan ilimomin shari'a baki daya
ya saka a cikin zuciyoyin waɗannan waliyai su 12 masu suna annuqaba'u sun fi dukkan malaman duniya baki ɗaya sanin irin yaudarar zuciya da makircinta da kaidinta. Ba wanda ya san labarin zuciya kamar su, babu wanda ya san makircin zuciya kamar su, saboda tsananin sanin sharrin zuciya sai da ta kai Allah yana yaye musu hijabi suna ganin shaidan kuru-kuru. Duk inda ɗaya daga cikinsu yake in shaidan ya zo ba zai tsaya ba, zai maza ya bar wurin dan ya san ya gan shi, ya san ya gan shi. Allah tabaraka ta'ala ya yaye musu hijabi suna ganin shaidan a fili, sannan kuma sun san shaidan fiye da yadda ya san kanshi. Shi yasa ma yake tsoron su, saboda sanin da suka mai shi bai kansa haka ba, sun san shi sarai. Saboda haka a ilimi sun kai wani irin matsayin da ba wai karanta littafi ba ko karanta rubutun da wani marubuci ya rubuta, da wani mahaluki zai taka ƙasa ya tafi ya wuce, in ɗaya daga cikin nuqaba'u ya zo ya ga sawunsa, in ya ɗiba zai iya ce maka wannan shaƙi ne ko wannan sa'idi ne. Shehu Usman ɗan Fodiyo Allah ya ƙara mar yadda yana faɗa yake cewa ya kai matsayin da idan bawa ya zo wurinsa yana iya fahimtar ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne. Kuma idan bawa ya zo wurinsa ya masa magana yana iya gane maganan nan gaskiya ce ko ƙarya ne. Aka ce masa ya aka kake ganewa, ya ce idan mutum ya yi min magana ina jin wani ƙamshi yana fitowa daga bakinsa, wani hayaƙi mai ƙamshi yana fitowa daga bakinsa. Idan kuma maganar da yake min ƙarya ne ina ganin wani hayaƙi mai wari yana fitowa daga bakinsa. Sannan idan mutum ɗan aljanna ne ko da baƙi ne, idan ya zo gabana sai in ga yana haske, Allah zai haskaka shi da haske irin na 'yan aljanna. Idan ɗan wuta ne ko da fari ne sai in ga yayi baƙi kirin kamar an ƙona shi. Saboda haka wannan duka zalika fadlullahi yutihi man yasha. Kada wani ya ji cikin musulmi ya ce wai zai musa wannan Allah ne ke bayarwa, kuma idan mutum ya gyara zuciyarsa ya iya samu. Waɗannan waliyai da suke iya ganin sawun bawa su iya gane wannan sawun mutumin kirki ne ko ko wannan sawun mutumin banza ne, wannan sawun mai arziki ne ko ko wannan sawun matsiyaci ne. Ba wai su waliyan ba, an yi waɗansu malamai ma masanin sawu. Kai akwai malaman da sun san tafi, in suka kama tafin hannun mutum da sun karanta za su iya bashi labarin shi. Malamai ne kuma ba waliyai ba ne. Akwai turawa ma da suke da wannan. Kai akwai wasu malamai da aka yi a Misra waɗanda idan ka taka dutse ba ƙasa ba, to idan suka zo suka lura da daidai sawun suka gama bincikensu, in aka tara mutane sun kai 100 za su nuna mai sawun a ciki. Ba sai ya zo ya taka wurin ba, a'a kallo kawai za su zaƙulo su ce wancan ne. To ballantana kuma waliyai waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya yadda da su ya musu baiwa. Jama'an musulmi mu daina yawan ƙaryata baiwa da Allah tabaraka ta'ala yi wa bayinsa zababbu. To sannan bayan waɗannan kuma akwai waɗansu waliyai su kuma su 8 ne a duniya. A kowane zamani su 8 ne, babu ƙari babu rage. Sai dai idan ɗaya ya rasu Allah ya cike gurbinsa da wani cikin musulmi. Waɗannan waliyai su 8 ana kiransu annujaba'u. Maulan mu Shehu Abubakar mijin yau Allah ya ƙara mar yadda yana yabansu, yake cewa wannujaba'u minhumu samaniya ahwaluhum zakat bi khairin wafiya. Wannujaba'u minhumu samaniya ahwaluhum zakat bi khairin wafiya. Waɗannan waliyai babu wanda ya san irin halinsu, irin jazabarsu, irin iliminsu sai wanda yake samansu, amma ba wanda ya sai ba da labarinsu, sai dai wanda yake samansu kawai, wanda ya fi su shi ya san su, amma duk wanda yake ƙasansu bai isa ya san su ba. Bayan waɗannan akwai waɗansu waliyai su kuma a kowane zamani su 7 ne, ba su ƙaruwa ba su raguwa, sai dai idan ɗaya ya rasu a cikinsu Allah tabaraka wa ta'ala ya cike gurbinsa da wani daga cikin bayinsa. Su waɗannan waliyai ana kiransu al'abdal, su ne al'abdalu. Kowane badalu daga cikinsu akwai annabin da ya gada. Na farko wanda shi ne babbansu ya gaji annabi Ibrahim Khalilur Rahman ala nabiyina alayhi salatu wassalam. Na biyu ya gaji annabi Musa Kalimullahi alayhi salam. Na uku ya gaji annabi Harun alayhi salam. Na hudu shine magajin annabi Idris alayhi salam. Na biyar shine magajin annabi Yusuf alayhi salam. Na shida shine magajin annabi Isa alayhi salam. Na 7 shine magajin annabi Adamu ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Me yasa ake kiran waɗannan waliyan abdalu? Saboda wato suna iya khalifantar da wani rauhani da surarsu
ana taro su tura shi ya je kuma ba su bane. Kuma sukan yi rashin lafiya lokacin aikin hajji sai su tura rauhani ya je da sifarsu ya yi musu aiki kuma aikin nasu ne. Waɗannan abdalu suna da ban al'ajabi kuma suna da ban tsoro ƙwarai da gaske. Za a iya a gayyaci taro ba za su samu daman zuwa ba sai su tura shi, ko kuma ya zama suna so su bar gari ba sa so a san ba sa nan sai su wakilta wani rauhani ne ba su ba ne, amma duk wanda ya gan shi zai ɗauka su ne. Hatta ‘ya'yansu, hatta abokansu, kuma duk inda suka saba zuwa su zauna sai su je su zauna, sai dai kawai in kana da lura kana da hankali za ka ga sun zama masu ƙarancin magana a lokacin. Duk ruhanin da ya gaji kujerar wani badalu daga cikin abdalu, to in yana wurin za ka bai magana da yawa, saboda ba shi bane an wakilta shi ne. Kuma za ka ga ya faye yawan zikiri ko ya ta karatun alkur'ani. Duk yadda wasu za su yi tafiyar da shi balle su fahimci wani abu, ba za a ba su wannan kofar ba. Zai ta salloli ko ya ta zikiri ko ya ta yin wasu ba, kawai dai abin da ake so a dinga ganin zatinsa ana ɗauka wancan ne, amma ba za a yi ta mu'amala da shi yadda ake yi da wancan ba. To su abdalu kenan. Sannan akwai waɗansu waliyai su kuma ba abdalu ba ne, amma Allah yana yi musu haka. Akwai dewa a cikin al'umman musulmi waɗanda Allah ya yi musu haka, ba za su sanya musu ba sai ranar alkiyama. Wallahi billahi azim akwai mutane masu tsarkin zuciyar da suna so su je aikin hajji ba su je ba. Allah ya sa wani ruhani ya yi musu amma ba su san an yi musu ba. To duk mutumin da sai dai Allah ya yi masa amma shi ba zai iya sarrafawa yi da kansa ba, to ba badalu ba ne. Amma wanda zai iya janyo ruhani ya sa shi ya masa wani abu, ya wakilta shi ya tafi wuri da surar shi, to wannan badalu ne. Mafi yawanci idan ka ga mutum bai je Makka ba, kuma ka je can ka haɗu da shi, kuma ka da ka nemi labari aka ce bai je ba, kuma ka gaya mai ya ce kwarai kuwa ai ma har aka yi kaza, to badalu ne mutumin. Amma idan ka je ka gan shi a can kada ka ce wani ma ya ce wallahi ban je ba, me ka bada ni ne, ka ce a'a kai ne bai je, to ka kyale shi, Allah ne ya sa ruhani ya mai, shi bai sani ba. To su kenan su kuma waɗannan haka suke. Saboda haka duk mutumin da ruhani zai je ya yi wani aiki da sunan shi da sifar shi da zatinsa kuma yana sane, to badalu ne. Amma wanda ruhani zai je wani abu da sifar shi amma bai sani ba, to ba badalu ba ne. Sannan a cikin waliyan Allah tabaraka wa ta'ala akwai waɗansu su kuma su hudu. Waɗannan su hudu su ma a kowane zamani suna nan, ba su raguwa ba su ƙaruwa, sai dai in ɗaya ya rasu Allah ya cike gurbinsa da wani daga cikin bayinsa muminai. Waɗannan waliyai guda hudu, wato ana kiransu al'autadu, su ne za ka shi Abubakar mijin yawa yana faɗi, wa minhumul autadu fi kulli zaman, arba'atun hazu maqamal ihsan. Wa minhumul autadu fi kulli zaman, arba'atun hazu maqamal ihsan. Su waɗannan waliyai su hudu ne, Allah ya ajiye su a sasanni kusurwa hudu na duniya. Ɗaya Allah ya ajiye shi a gabas, ɗaya Allah ya ajiye shi a yamma, ɗaya kuma Allah ya ajiye shi a kudu, ɗaya kuma Allah ya ajiye shi a arewa. Wanda Allah ya ajiye a gabas shine babba, ana kiransa Abdul Hayyi. Duk gabashin duniya babu wali babba kamar shi. Sannan duk bala'in da zai taso gabashin duniya da addu'arsa ne bala'in zai sauka. Sannan kuma wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya aje a yamma, shi kuma ana kiransa Abdul Alim. Shi Abdul Alim wato duk yammacin duniya kaf ba wali mai nauyin shi. Shi ne wanda in bala'i ya taso a yamma addu'arsa kawai ake sauraro, amma kuma addu'o'insu da izini suke yi. Da izini suke yi. Shi yasa za ka ga abubuwa zai iya tasowa in ba a yi izinin su yi addu'a ba za su yi ba. Kuma izinin yana zuwa ne daga shi shugabansu gaba ɗaya. To sannan na uku wanda Allah tabaraka ta'ala ya aje shi a kudancin duniya, shi sunansa Abdulkadir. Shi kuma wannan duk kudu babu wali mai nauyinsa. Shi ne wanda in bala'i ya taso zai kifar da kudancin duniya, addu'arsa ake duba sai a karɓa sai a kyale mutanen kudu. Sannan ɓangaren arewacin duniya akwai wali na hudu wanda shi ana kiransa Abdulmurid. Abdulmurid. Shi wannan Abdulmurid duk arewacin duniya babu wali mai nauyin shi. Idan bala'i ya taso mutanen arewacin duniya, to addu'arsa ake duba a saurare su. Addu'arsa shi kaɗai ta fi addu'ar dukkan mutanen arewa baki ɗaya. Shi kaɗai in ya faɗa za a yi, saboda Allah ya faɗa ya yi, shi ma in ya gaya wa Allah, Allah zai yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa cikin abin da ya rawaito daga Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala, cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu
fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabdishu biha wa rijluhu allati yamshi biha wa la in sa'alani la udiyannahu ko wa in sa'alani la udiyannahu wa la in ista'aza bi la uizannahu. Bukhari ya rawaice shi. Saboda haka su waɗannan bayan Allah sun bi Allah kuma Allah ya yarda da su, idan suka roƙi Allah, Allah yana amsawa. To su waɗannan waliyai al'autadu, wato ayansu a cikin Alƙur'ani ita ce wal jibala autada, ayansu kenan a Ƙur'ani. To bayan waɗannan kuma akwai waɗansu waliyai ana kiransu aqdabu. Su aqdabu ɗin nan akwai ƙwaya ɗaya, ƙudubi ne. Akwai ƙwaya biyu, ƙudubai ne. Akwai ƙwaya huɗu, ƙudubai ne. Akwai guda 7, ƙudubai ne. Akwai guda 12, ƙudubai ne. Akwai guda 40, ƙudubai ne. So da haka za ka riga ce wani ƙudubi, wani ƙudubi, wani ƙudubi, wani ƙudubi. Yanzu ko su autadin nan da muka yi magana ƙudubai ne, za ka iya kiransu ƙudubai. To amma ƙudubi hakikatan guda ɗaya ne, ƙudubi babba guda ɗaya ne. Su waɗannan ƙudubai su ne jami'ai waɗanda suka tattaro halayen waliyai da makamansu tun daga tushe, wasu daga tushe wasu kuma da na'ibanci. Akwai wanda shi ba wai ya fara ƙudbaniyan ba ne daga tushenta, a ƙudubin ne ya rasu sai ya hau, sai ya ƙarasa masa aikinsa. Kamar Jalaluddin al-Muhalli da Jalaluddin Suyudi. Jalaluddin al-Muhalli shi ya fara tafsirin Jalalaini, da ya rasu Jalaluddin Suyudi ya kammala shi. To haka su ma ƙuduban haka suke. Amma wato kowane gida akwai ƙudubi, kowane gida akwai ƙudubi, kai kowane ɗaki akwai ƙudubi, kowane gida yana da ƙudubi, kowane layi yana da ƙudubi, kowane anguwa yana da ƙudubi, kowane gari yana da ƙudubi, kowace ƙasa tana da ƙudubi, sannan kuma duniya tana da ƙudubi. To irin wannan ƙuduban wanda za a ce maka wannan ƙudubi ne duk duniya, na ka ɗauko ƙudubin kowane ɗaki da ƙudubin kowane gida da ƙudubin kowane layi da ƙudubin kowace anguwa da na kowane gari da na kowace ƙasa, to wancan na duniyan shine shugabansu duka, shine shugabansu duka. To wannan shi zaka sai a ce ai gausi. To irinsu wanda suka rike duniyar ɗai wanda su a zamani duk bayan shekara 100 ake samu, to in ka tara su duka Shehu Tijjani shine ƙudubinsu, su kuma sai ka tara su dukkansu tukuna, to sannan shi kuma sai ya zama shine ƙudubinsu. Duk da'irar waliyai a kowace bataliya ta wilaya, to wanda ya zama a cikin wannan bataliyar shine babba, to shine ƙudubin wannan bataliyar. Saboda haka idan matsayi ya kai ƙarshe a kowane sahu, to mai matsayin na ƙarshe shine ƙudubinsu. Kamar janar a cikin sojoji ai ƙudubi ne, ko? To haka yake. Saboda haka ƙudubaniya ita ce ƙarshen makaman waliyai. Shi yasa Shehu Mushe Abubakar mijin yau Allah ya ƙara mar yadda yake cewa fal awwaluna minhumul aqdabu akmala ahwalahumul wahhabu. Fal awwaluna minhumul aqdabu akmala ahwalahumul wahhabu. Wato suna ne da ake ba kowace jama'a, tana da suna da take ba wanda ya kai ƙarshen martaba. Kamar sojoji, wanda ya kai ƙarshen martaba zaka ji suna ce mai general, police kuma sai a ce IG, custom a ce controller, haka immigration su ma controller. To su ma waliyai in mutum ya kai ƙarshen martaba sai a ce ƙudubi, shine misalin shi. Saboda haka ƙuduban guda 4 ne. Akwai ƙudubul mali, akwai ƙudubul ilmi, akwai ƙudubul hali, akwai ƙudubul maƙami. To haka yake, sai dai ƙudubai waɗanda su ahalullahi wato suka bayyanar a yarensu, wannan suna idan an yi idlaƙinsa to yana komawa ne zuwa wurin gausi. To duk inda gausi yake su ƙuduban suna kewaye da shi, suna kewaya shi, shi ake kira saidul jama'a. Ƙudubai baki ɗaya suna ƙarƙashinsa ne. Yasa Shehu Mushe Ibrahim Kaula radiyallahu anhu zaka je na faɗi fa inda hishal aqdabu yawman limashrabin aquduhum lisawi bishtidadir wa'i. Fa inda hishal aqdabu yawman limashrabin aquduhum lisawi bishtidadir wa'i. Fa inda hishal aqdabu yawman limashrabin أقدهم لساوي باشتداد روائي فإن نهش الأقباب يوما لمشرب أقدهم لساوي باشتداد روائي فأشيراب من ساوي المهبة ساقيا
فلا سكر يلهي بل أدم سقائي بيم نبي الهاشمي الذي متى تنفس في قلبي استفنى ديائي أفاد إلي منه حقا وإنه أفاد لغير فيودي هبائي عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب بهور ندائي عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب بهور ندائي حق قدره ومقداره العظيم. To haka yake, sannan a cikin da'irar waliyai akwai waɗansu kuma kowane zamani su biyu ne, ba ragi ba ƙari, sai dai idan ɗaya ya rasu a cike gurbinsa da wani daga cikin bayin Allah. Waɗannan waliyai guda biyu ana kiransu ayimmatus sufatu, al'ayimmatus sufatu, ko kuma al'imamani. Al'imamanin nan su ne kamar waziran gausi, ɗaya yana daman gausi, ɗaya yana hagunsa. Wanda yake daman gausi ana kiransa Abdul Rabbi, wanda yake hagunsa ana kiransa Abdul Maliki, shi kuma gausi da yake tsakiya ana kiransa Abdullahi. Shi yasa za ka ji Maulamu Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu yana yawan faɗin baitika, za ka ji yana kiransa kansa da Abdullahi. Akwai inda za ka ji yana cewa wa inni Abdullahi atlu kitabahu wa jamba rasulillahi da hari uqarrizu wa inna rijalallahi danu lida'ati wali bi rasulillahi dir'un mugallazu. Yana cewa ku sani cewa ni bawan Allah ne, ina karanta littafin Allah, sannan sasannin ma'aikin Allah matuƙar zamani nake yabo. Ku sani dukkan waliyan nan da aka faɗi, rijalu alamil amfasi, rijalu ainit takimi waz zawaid, rijalu tatil asfali, rijalul ma'i, rijalul gaibi, danu lida'ati sun sunkuya suna yi min biyayya. Umarni na kawai suke nema. Sannan wali bi rasulillahi dir'un mugallazu, kuma ina da wani irin silke wanda aka saƙa shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin kaurarawa saƙa. Waɗannan waliyai guda biyu al'imamani su ne a matsayin waziran gausi, Allah ya ƙara musu yadda. Ɗaya, Allah tabaraka ta'ala ya keɓanci kashafinsa da alamil malakuti. Ɗayan kuma na hagu kenan, Allah ta'ala ya keɓanci kashafinsa da alamin shahadati. Waɗannan guda biyun su suke khalifantar gausi idan aka ce ya tawafa. Waɗannan waliyai guda biyu al'imamani su ne za ka ji shi Abubakar mijin yawa yana magana, yana cewa wa minhumu a'immatus sufatu faqad tazakkat lahumus sifatu, wa minhumu a'immatus sufatu faqad tazakkat lahumus sifatu. To daga nan ne ƙarshen masu adadi. Wannan duk bayanan nan da muka yi muku mun muku bayani ne akan waliyai masu adadi. Ƙwaya biyu, ƙwaya ɗaya, ƙwaya uku, ƙwaya hudu, ƙwaya bakwai, 40, 300. To amma Allah tabaraka wa ta'ala yana da waɗansu su kuma su ba su da adadi. Ana iya samun su a cikin ko'ina. Ana samun maza da yawa ciki, ana samun mata da yawa a ciki, ana samun dattijai, ana samun samari, ana samun yara ƙanana a ciki, har mahaukata ana samu. Haga mutum mahaukaci, amma kuma yana ciki. Ana samun almajirai. Da yawa za ka iske almajiri a bakin hanya yana miƙo hannu yana allazi wahidin, jira ake ka miƙa mai a gafarta ma zunubanka. Za ka ga almajiri na yawo tsirara, jira ake ka sitirta shi, shi kenan kai kuma a sitirta ka ranar alkiyama. To akwai su da yawa ga sunan kala-kala, Shehu Musha Bakar mijin yawa Allah ya ƙara mar yadda ya kawo su, yana cewa summatal auliya ala anwa'i, bil kulli minhum sihatun tifa'i, fa minhum man naf'uhu ammal wara li kaunihi na'iba an khairul wara. Salla alaihi rabbuna ma fadati asraruhu ala qulubin safati. Amma waliyan da muka ambata a baya, waɗannan waliyai suna kan ƙadamin annabawa ne, waɗansunsu suna kan ƙadamin manzannin Allah. Don tun kafin mu fara bayani mun faɗi cewa akwai waliyai magadan annabawa, sannan akwai waliyai magadan manzanni, sannan akwai waliyai magadan ulul azmi, sannan akwai waliyi guda ɗaya magajin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله